Daiman bazan bari yabo ba, na ka tausaya mana mu ganka manzan Allah, muna san ka mu ma. Daiman bazan bari yabo ba, na ka tausaya mana mu ganka manzan Allah, muna san ka mu ma. Barka da sauka mu midil kauni daban ka zo tun a farko. Barka da sauka karimal kurama, kai ka zo mana da sako. Barka da sauka madubin Allah, sai dil kaunu farko. Ba za mu kama mu barka ma'aiki, ai ba mu san da shi ba. Allah kai kake bani dama in yaban da ban san da shi ba. Kauna ce take sani kuka ga sakon da bai zama kaɗan ba. Yau ma baituka ne na ɗauko, za na biyo su kuma ƙara duba. Kullum zuciyar na ta ayyana zance, yaushe zangan ka nima nabi. Allah kai salati ga Ahmadu, wanda ya zarta irga da sauri, wanda ya so shi ne ya yi dace, mai tafiya matso gara sauri. Sa'ali safansa wanda ya so su kuce da shi ya yi jari, matayansa Allah ka sa su ciki, mai san shi san baya fama. Daiman bazan bari yabo ba, na haka tausaya mana mu ganka manzan Allah, muna san ka mu ma. Faduma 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 ce, masu fada kuce Faduma ce. Tattaki na yona na share hawayen zuciyar ta makance. Madaniya karima na imama asuma kuce taddabance. Faduma sallama ce nake daɗa miƙowa, ina ma ina ma. Shakira sha yawan ambato, manzan Allah matsamin halitta. Kai ne zuciya ta yi wa soyayya, ƙauna ta tare cikinta. Labarin da ke zuciya ta kuma so yanzu zan sake bita. Alƙalami na ɗauko rubutu, zan ta yi shi zan ƙara nema. Mai nema da ya fara nema, ga neman da zai zama a farko. Sanda fa zuciyar duk ta ɗarsa, sai na jiyo ni tamkara a farko. Na ka tausaya mana rasulillahi, ka ce da ni ma na tako. Ba mu da ta gama ɗa, sai kai albaru mu kai ne a kullum. Daiman bazan bari yabo ba, na haka tausaya mana mu ganka manzan Allah, muna san ka mu ma. Wanda ilahu ya bai wa zaɓi, ya za ya ce za a san ka. Ya ainihin yaki mu ta kamar ma a kullum, mu fa kai mu ka ɗauka. Annabi kai nake yi wa baitoci, na taho da yar wata wasiƙa. Yaya zan na cimma muradi, ko yaushe ina ƙara nema. Jagoran halitta
Allah Muhammadu mai Allah ya yi ba da kai ba, shi Allah ya ce in yana a ciki kuma san fa ba zai azaba, sai da ya tsaftace mu daga duka abin da ya zama na dauda kudu ba. Annabi kai nake yi wa baitoci, ina son ka nima. Sanda fa zuciyar ta yi gunji sai na ji ina zamaninka, salamar da ke zuciyata annabi in ta yin ambatanka, in zama da'iman mai yabanka ma'aiki zuciyar kai ta ɗauka. Ka tausaya mana mu ganka manzan Allah, muna son ka mu ma. Da'iman ba zan bar yabo ba, dan haka tausaya mana mu ganka manzan Allah, muna son ka mu ma. Ni wallahi kai ne gwani na, annabi zuciyar kai ta nuni, ya za a yi a gane ka Allah bai yi kamar ba a yi kai daban ne. Rainan Halima ɗan Abdu Karimi ɗa gatan mu kai ne, ka tausaya mana Rasulillah kirjin fa kai ne makama. Bayan san ka banga abun da a raina zai zamo tanadi ba, inda ilahu ma ya yabe kamar zai sa ba za ni yabo ba. Zaɓaɓɓe cikakke karimi ran mashar ka dure mu baba, ai ranar mu ce ta sace mai kaunar ta ka ba zai yi fama. Ya zamo na farko na ƙarshe daga Adamu zuwa Nuhu Isa, shi daidai da hasken sarafu ya ƙagi mutum da aljan cikinsa, shi ne dai matsamin halitta mai ceto ina wani kamar sa, kuma in yara ya sai a zantar amsar tambayar babu nema. Da'iman ba zan bar yabo ba, dan haka tausaya mana mu ganka manzan Allah, muna son ka mu ma. Shi dai ne yake yi wa Allah daidai dan masonan kaji shi dai ne hakikar makama zaɓaɓɓe ina wani kamar shi ne ya yi jifa ilahu ya ce shi ya yi kuma ƙara jin shi. Ya za a yi a gano ka babu halitta ɗan uwa sake nema. Matsayi dukan annabawa annabi shi ya zama shugabansu, halittar da Allah ya kaga Ahmadu shi ya zama mai gidansu. Dindin Rabbu ya tattare girma da isa mukamai dukansu, annabi zan taimaka baitoci daga nan zuwa ran kiyama. Nabi ya tsayar da bautar gumaka Ahmadu nurufin nuru kai, shi ya zamo na farko a bauta kuma ya faɗe ta muka dinga koyi, shi ya tsayar da duk masu batanci wallahi Mahmudu kai. Tauraron halitta mudassiru sha nema abban Fadima. Da'iman ba zan bar yabo ba, dan haka tausaya mana mu ganka manzan Allah, muna son ka mu ma. Ina tunanin ka yaushe gaman mu da ni da kai muna minna, kullum zuciyar na tunani da yabo a dare da rana.
ga kaina kamar za ya kwace sai nutsuwa ta zo a idona. Dan Allah ma'aiki ka duba halin da nake ciki kai na kama. Girma isa martaba da isa Allah ka ninkawa mai, wanda ka san shi ya san ka. Ahmadu ne ai babu masanin samuhi, autanka ne sadiku ma'aiki kai nake so masoyi. Ahmad naka ne adini na gidanka mai san kasan baya fama. Muradun mu kai ne, abun san mu kai ne, masoyin mu kai ne, albarun mu kai ne, na gasken fa kai ne, cikakken fa kai ne, na saman fa kai ne, na daban fa kai ne. Muna san ka manzan Allah, muna san ka mu ma nabi, muna san ka mu ma, muna san ka mu ma nabi. Da'iman ba zan